kowace jiha jama da harkar dambe. Yan dambe na farin gurmada da Allah ku ɗan buɗe su a rage tsaro. Jango ana faɗin ka sai dare za na banzu barka da kazo lafiya ka sake ba da kyautar fanda da ka ba ni kyautar fanda a sabo ni ma da girma ya kyauta na Alhaji Abdullahi mun wata matsi ba wahala bare na da girma na gode ya kyauta ya kamata mu rawo shagon komandan shi da soja hautan mamman shagon komandan na duro soja hautan mamman shagon komandan na duro soja hautan mamman Allah guru ma da kuwa da shagon komandan na duro soja hautan mamman a yi tare yana nan a yi tare wayo adawo hini adawo da sauri adawo Halo